Yawwa, hey, gasar waka tsakanin jarumai. Yawwa, garzalimi ko mu je zuwa. In kika bari ni kin sariya kuma ya ba zan iya ba. Garzalimi ko ya aka haka. Gaskiya ne garzalimi ko to yayi ha musu bireka mu je zuwa. San fashin tama mai kwari sana furta kai babu mai bukuri. Ha musu bireka. Hey, ce kai ma to yayi. Sani Ahmed mu je na dawo kanka. Kuma ya ki kace ne ba ga ba. Sani Ahmed. Hey, gaskiya jaruman nan ba kuna wulakanci. To yayi yana da kyau haka. Salim Smart mu je zuwa. Tawa daban ma kallar tasu bace ba. Gaskiya ne Salim Smart. Ko da gani ba sai an yi magana ba. Ka ce wani abu to yana da kyau. Sadiq Saleh mu je. Allona in haɗu da ke yafi kina ƙura daɗi na. Gaskiya ne Sadiq Saleh. To iya ganin ka iya kallon ka. Gaskiya ne Sadiq Saleh. To hakan yayi. Auta Wazir mu je zuwa. Akin lokaci na tun da kin ka nuna kauna dare da rana. Auta Wazir. Auta Wazir. Gaskiya to ba dai a cewa komai. To hakan yayi Auta Wazir. Tsakanin wannan jaruman ni ma ha ba wani ne zan fita kwani ba masoya. Ne idan bidiyon nan ya burge ka, ka samu lamba 2 a comment section.